Wannan shine ci gaban bidiyon da muka ciyar da mutum 500. Yanzu za mu ƙara ciyar da mutum 500 a nan gaba. Ku zo mu je mu ga yadda ta kasance. Let's go! Kai tsaye na wuce gidan gurasa, bayan sun gama aikin gurasa muka cicciko buhu na farko, da buhu 4 ne, muka dawo muka ɗauko buhu na gaba. Ina zuwa gida na fara zuba gurasa a ruwan zafi, muka fara bata mai, muna zuba kayan haɗi. Wow, ta fara ready. Nan muka fara zuba ta a cikin leda, muka ringa sa guda biyu kuma manya-manyan gurasa muke. To ta yi ready, mun yi na mutum 520. Kai tsaye sai asibitin Asiya Bayero. Muna shiga asibitin Asiya Bayero, muka shiga ɗakuna, muka ringa babba mutane. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Bayan mun gama da wannan ɗakin, muka shiga wani ɗakin again, shi ma muka je gashi nan muka ringa babba mutane. Shi ma muka ba kowa da yake ɗakin, muka ƙara koma mana ɗakin dai. Shi ma muka bi kowa muka ba. Bayan mun gama da ɗakunan sama, muka dawo ɗakuna na sama. Su ma muka dinga bi ɗaki gashi nan kamar yadda kuke gani. Muna babbawa kowane mara lafiya, kowane gado muna bi daki. Bayan mun gama da sama, sai muka sauko ƙasa, muka ci gaba da mutane, muka ringa babba su. To farkon shigowa akwai wata rumfa, akwai jama'a sosai. Shi ma sai muka dawo gurin, shi ma wallahi da jama'a gurin nan su ma ba wanda mu ba. Bayan mun gama da nan gurin, still shi ma akwai wani guri ta baya, shi ma jama'a suna taruwa nan gurin kenan gashi nan kamar yadda kuke gani. Shi ma muka bi kowa da kowa, muka bashi kai wannan gurasa ta yi auki. Sai muka fito muka ci gaba da ba mutane a wajen asibitin gashi nan kamar yadda kuke gani. Wannan abin da aka yi ko lura ita babu a ciki. Wayannan mutanen na sama su ne suka bada kuɗin da aka yi komai da komai domin a ciyar da mutane. Duk wanda yake so ya bada contribution domin a ci gaba ga account number ɗina nan a sama. Shi kuma wannan yaron mai pink ɗin kayan na bawa, shi kuma wannan mai yalan yazo zai kwata, sai na ce koma ka je ka fly. Kai wannan yaron ya burge ni ga yadda ya shiga cikin farin ciki da aka bashi. Ku gaya min nan gaba mutane nawa kuke so a ciyar.